Wata mata tana kwance a kan shimfiɗar ajali, sai ta ce wa mijinta, ka gafarta mini. Sai ya ce, babu komai, na yafe maki. Ta ce, dukkan rigimar da ta faru tsakaninka da mahaifiyarka ni na kunna ta. Sai ya ce, babu komai, na yafe maki. Ta ce, ‘yan uwanka sun tsane ka, ba sa son ganin ka, ni na shiga tsakaninku. Ya ce, babu komai, na yafe maki. Ta ce, ni na sa ka faɗa da abokan aikinka, shi ma ka yi haƙuri. Ya ce, babu komai. Ta ce, matarka da kuka rabu ni ce silar hakan. Ya ce, babu komai, shi ma na yafe maki. Ta ce, alƙali da ya ɗaure ka gidan gyaran hali nan ma ni ce sila. Ya ce, babu komai, na yafe maki. Sai dai ni ma ina neman yafiyarki. Ta ce, haba, ai baka yi man komai ba, ai kai waliyi ne, in ma akwai sai dai na san kai man sai dai bisa kuskure, kuma na yafe maka duniya da lahira. Sai ya ce, na san duk abin da kike aikatawa, shi yasa na sanya maki guba a cikin abinci. Shin idan ke ce wannan matar ya zaki yi?